tofa ministan tsaro na Najeriya wato Mr. Christopher Musa ya bayyana dalilin shi da ya kasance a kan tsaro kuma ya tattauna abubuwan da ake bukata domin gyara tsaron kasar Najeriya. Saboda haka idan har ka kasance kai dan Najeriya ne, yana da kyau ka tsaya kalla wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe saboda akwai darasi sosai ba kaɗan ba. Minista Christopher Musa, sannu da zuwa. Barka dai. An naɗa ka a matsayin ministan tsaro na Najeriya a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsalolin tsaro, kuma a baya an sha cewa za a yi abubuwa da dama domin magance waɗannan matsalolin. Me zai bambanta salon yakar waɗannan da za ka yi da na baya? Na farko na gode da wannan lokacin da muka samu, kuma na gode ma 'yan ƙasa da taimakon da suke bamu. To wannan ba abin da zamu zauna muna magana bane don su ma suna saurara, suna so su ji abin da zamu yi. Sai dai mu ga ma 'yan ƙasa cewa ba za mu ƙara ƙwazon aiki, muna tare. Shi shugaban ƙasa kuma ya ƙara taimaka mana da abubuwan da zamu yi aiki da su. Na'urar technology yana da zai taimaka sosai, don da ba za mu iya samu sojoji ko ina ba, amma idan muna da technology za mu iya gani inda suke daga nesa. Idan aka samu kuma za a iya kira a gaya muna, za mu ɗauki mataki. Bancin 'yan ƙasa kuma da sauran mutane da 'yan Niger da 'yan Chad da 'yan Cameroon da Benin Republic duk muna haɗa kai, don mun san cewa iyakacin inda muke ba za mu iya mu kaɗai ba, dole sai mu haɗa da su, don yawancin suna fitowa daga waje daga waɗannan ƙasashen ne su shigo cikin Najeriya. A baya ka bayyana cewa iyakokin Najeriya marasa tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba waɗannan 'yan ta'addan damar yawo daga ƙasa zuwa ƙasa har suna shigowa cikin Najeriya, kuma har ka ba da shawarar gina katanga. Shin har yanzu kana batun har yanzu don an mun gina zai taimake mu cewa mu hana mutane masu shigo da miyagun abubuwa cikin ƙasa. Kuma zai hana su shigowa su zo su yi abin da suke su gudu. Kuma bancin bango akwai, ba ko ina ne za a iya sa bango ba, don akwai inda akwai ruwa ne inda bango ba zai iya, amma akwai kuma na'urar yanzu da ake da su da za a iya sawa kuma da zai iya taimakawa. Yana kallo ko ta ina suka fito za a yi. Amma abin da yake da muhimmi, mutane su gane cewa idan suka ga waɗannan mutane su samu inda za su kai mu da ƙara. Lokacin da muke Maiduguri abin da ya taimake mu sosai kenan. To shine muke roƙon mutane, na ɗaya a bar hulɗa da su, masu kai musu abinci, masu sai musu abubuwa su bari, masu ba su information cewa aya an ga sojoji na, an ga su ga su motoci uku, duk a bari. Idan muka haɗa kai za mu yi abin da mutane za su gane cewa kullum kai wani hulɗa da suka samu kuɗin jini ne, kuma Allah zai tambaye ka a ƙarshe cewa ina ka samu, me yasa kai wannan, me yasa ka sa aka kashe mutane. Wani batu da ya janyo hankali sosai a Najeriya kwanakin nan shine na batun da ƙasar Amurka ta ce ana kashe Kiristoci a Najeriya. A matsayinka na ministan tsaro a Najeriya, shin ka yarda da wannan ikirarin? Ni na yarda cewa ana kashe Najeriya, ba wai Kirista kaɗai ba ko Musulmi, kowa waɗannan mutanen ba su raga mutane, ba su da imani. Ba su damu da kowa suke kashewa ba. To shine yake da mutane, ko su ma 'yan Amerika muka yi musu bayani cewa 'yan ƙasa ne ake kashewa. To kuma muna son su gane wannan, so da kasu zo su kawo mana wani zaune tsaye kuma a cikin maganganunsu. Taimakon da muke so mu samu kashe 'yan ta'addan nan, mu gama da su, Najeriya ta zama cikin lafiya. Wato haɗa hannu da kuka yi da Amurka ba wai yana nufin cewa kun amince da abin da suka faɗi ba ne? No, su ma sun zo, su ma ba su gane ba ne, daga waje ne, amma mun zo mun musu bayani. Su ma sun zo nan muka zauna tare da su, kuma sun duba. In kin duba, ko shi Trump kwanaki ma ya zo ya ce ai ba Kristoci kawai ake kashewa ba, Musulmi ma ana kashe su, da waɗanda ma ba su da addini. To abin da muke gane, jama'a ne ake kashewa, kuma ya kamata dukan mu tashi tare mu gama da waɗannan 'yan ta'addan. To bari mu yi magana kan hare-haren da Amurka ta kai kwanakin baya a wasu jihohi kamar Sokoto. Shin waɗannan hare-haren wani irin tasiri suka yi? An kashe 'yan bindiga, sannan kuma an samu an tarwatsa sansanoni? An kashe sosai. In fa yawancin su ma wanda suka rayu ma sun gudu sun koma cikin Nijar inda suke da. Yasa daga Nijar ne yawancin 'yan lakurawa wannan aka dawo da su. To kuma shine kukan da muke ma mutane, kada mu yadda wani ya ruɗe mu ya ce za su zo su taimake mu daga wannan ƙasa. Abinda lakurawan suka shigo kenan, suka zauna kamar abokai, kafin a tashi yanzu suka fara attacking, suka fara kashe mutane. Yanda muka ce ya kamata mu zauna tare, mu duba ƙasarmu, mu ba wanda zai fi son ƙasarmu fiye da kanmu. Ya kamata mu haɗa kai da gwamnati da 'yan masu aikin tsaro, mu samu lafiya.
gwamnati ta sha magana kan amfani da wasu hanyoyi da ba na ƙarfi ba domin magance matsalar tsaro. Shin neman sulhu da 'yan bindiga na ciki? A ina sulhu bai ciki. Ai waɗannan ba su jin wani sulhu rudi ne. In sun zo sulhu suna buƙatan wani abu ne, suna buƙatan wani abu kuma kuka yarda da su za su dawo kanku. Abin da ya faru kamar waɗansu a Katsina, mun gaya musu cewa kada a yi wani sulhu da waɗannan mutanen ba su taɓa yarda da abin da suke yi, za su yi muku ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari, bai kamata ana yi ba, babu gaskiya a ciki, za su ɗauki lokaci ne kuma za su dawo waɗanda kuka yi ba su ajiye alƙawari ko ta yaya, ba masu tsoron Allah ba ne. To amma yanzu muna ƙara ganin wasu gwamnatoci a matakan jiha da kuma ƙananan hukumomi suna neman sulhu da kuma tattaunawa da waɗannan 'yan bindigar, sannan ku a sama kun ce ba abin da ya kamata a yi bane. Shin taya wannan yake bata mu aiki? Mun aika muna musu magana cewa abin yana bata aikin da muke yi, don kuna haka yanzu kowa zai tashi ya ce a'a shi ma yana wa sulhu kada a taba shi, kuma yana kashe mutane. To kin ga abin zai fito. Dukkan mun aika duk kasashen waɗannan garuruwan da suke wannan, mun aika musu mun ce a'a a bari. Kin san wannan demokradiyya ne, ba abin da ba soja bane za a ce a'a ku bari wannan a'a. To yanzu kenan magana da su jihohin sun fi karfin ku kenan? A no, kotu ai musu magana kuma za su bari, in tabbatar za su bari. To ina ga batun biyan kuɗi domin karɓo mutanen da aka sata? Biyan kuɗi ma sam, duk in an mai da shi biyan kuɗi zaki ga abin ma zai zama da damuwa, don kowa zai shiga wannan, kowa na neman kuɗi. Idan aka ce wa dole ya kama a dinga kawo kuɗi ba zai yi kyau ba, so shi yasa muka ce ba da kuɗi, kada kowa ya dawo ba da kuɗi. In an kama a kawo ƙara za a ɗauki mataki a kai. Akwai zargin da mutane ke yi na cewa ai a matakin sama ma, wato a matakin gwamnatin tarayya ma ana biyan kuɗi wato domin a karɓo mutane. Ni na san gwamnatin tarayya ba su biya, sai dai waɗansu ne suke akan kansu, amma gwamnatin tarayya a yanda muka samu akan namu babu ba da kuɗi sam. To me kenan gwamnatin take yi ta karɓo mutane? Alal misali a lokacin da aka yi sace-sacen yara a Neja, sai dai a ji an ce ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa kan tsaro Nuhu Ribadu wato NSA ya je ya tattauna da su, ko an yi kaza ba wani takamaiman bayanin kan abin da aka yi. Mutane da dama suka yi da zargin cewa an biya wato ransom kenan kudin fansa. Wannan zato ne abubuwan da ke faruwa duk lokacin da aka dauki yara ko aka yi abin na kidnapping mutane, sojoji na moving wurin su, to zafin da ake nuna cewa ana neman daidai ana so a samu, yawancin lokaci muka samu yaran ba kowa, mutane sun gudu sun bar su, so sai ka sai a samu dama sai a dauko su a kawo su, amma ba da kuɗi kam a'a. Har yanzu 'yan bindiga suna cin karensu ba babbaka a Najeriya. Wasu al'ummomi ma sun kwace, a wasu jihohin har yanzu ana ci gaba da sace mutane don neman kuɗin fansa. Shin 'yan bindigan nan sun fi ƙarfin ku ne? Ke sai yadda muka ce, yadda muka ce na farko, ƙasar na da girma sosai. Abinda suke, in sojoji na nan sai su koma inda babu kowa su je suna abin, shine muke ga mutane cewa an su ga abubuwa su gaya mana da za a dauki mataki. An kuma yadda kuma muke roƙan su gwamnati na state su ma a dinga taimakawa, a taimaka cewa akwai mutane su samu abin aiki, a samu makarantu, mutane su je makarantu, a samu asibitoci, a samu makarantu. Duk wannan ana yi yana taimakon, sai hana mu waɗannan 'yan ta'addan su samu wanda za su dinga ɗauka suna musu aiki. Amma idan akwai yunwa, akwai talauci, duk wannan abubuwan kuma yana ƙara mutane su je su bi su. Shi yasa ke ga kamar kullum ana kashe su, amma da yawa kuma suna tasowa. Da abin da ya kamata mu dinga yi, kowa ne ya kamata ya sa hannu mu samu kan wannan abu. Wani martani kake da shi ga masu zargin cewa gwamnati ko kuma wasu jami'an gwamnati na haɗa hannu da masu aikata laifukan nan? Ba su ƙaunar ƙasa, sun san su ma da kansu cewa ƙarya suke. Sojoji suna nan sun rantse cewa za su ci gaba da aiki su kawo zaman lafiya, kuma dukkanmu muna haɗa kai a cikin wannan. Najeriya na cikin halin haula'i idan za a yi maganar tsaro. Wani alkawari a matsayinka na ministan tsaro za ka yi wa 'yan Najeriya kan laman tsaro a ƙasar? To yana so 'yan Najeriya su gane cewa Allah na tare da mu, kuma za mu samu nasara. Roƙonmu a bar hulɗa da waɗannan mutane, idan duk inda aka gansu a kawo ƙara, za mu ɗauki mataki, tare za mu samu zaman lafiya.
Shin kana ganin Najeriya na da isassun jami'an tsaro da za a kawar da wannan matsala? Babu kasan da ke da isassun masu tsaro, babu kasan da ke da su, amma duk abin da ke taimako idan akwai technology, na'urar technology zai taimaka. Mutane kuma suna tare, sun gane cewa su ma suna da ainihin aikin da ya kamata su ma su dinga kamata yi. Idan suna yi suna taimakon masu aikin tsaro, duk za mu samu nasara. Nan shine karshen bidiyon Mr. Christopher Musa, wato shugaban tsaro na Najeriya gabaki daya. Shin me kuka fahimta a cikin wannan tattaunawa da suka yi, kuma me ra'ayinku a comment section? Mu ji ra'ayinku a comment section.